Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan koya muku yanda ake sub na Airtel Chop Live. Yauwa da farko dai kafin ka wa mutum sub za ka ce ya danna nan Airtel fa kaɗai, ku lura. Za ka ce mai ya danna *4664 ya yi dialing, *664#. Shikenan kun ga tsarin Airtel layin shi ya koma successful, welcome to Airtel Chop Live. To da zarar ka yi haka shikenan za ka tafi ka je ka tura masa kati. Misali kun ga shi yanda tsarin sub ɗin Chop Live ɗin nan yake, ba ruwansa da wai wane kati za ka tura, a Momo agent ne, a na banki ne, a na menene dai, kowanne yana yi. Yanzu a misali Momo agent ɗina babu kuɗi a ciki, bara in shiga app ɗina na banki sai na gwada turo katin, kun gane? Yauwa ka ga dai da farko zan zo in danna airtime, misali ne zan muku, zan tura misali airtime, select network, kun ga Airtel ba, zan tura katin, misali bara na muku gwaji, zan tura na 1000. Kun ga na tura masa katin zan tura katin 1000 ko ba haka ba? Zan sa lambar wayar, yauwa ga mata fito 09027903197, yauwa. Ok ban sa amount ba ma shi, gashi nan amount 1000. Misali ne zan yi, zan tura katin 1000 na gwada muku yanda abin yake ko ba haka ba. To gashi haka na tura masa, zan tura katin 1000 kuna dai gani ko? To gashi yanzu na tura katin 1000. So bacin ka tura masa katin nan gashi kati ya zo ko ba haka ba? Yauwa kati ya zo. So katin 1000. Bacin ka masa haka sai ka ce mai ya danna, sai ka ce mai ya zo ya danna nan gurin, batun layin shi ka ce ya danna *644 ya koma Chop Live. Ka tura masa katin 1000, kun ga dai a gabanku gashi nan na tura katin 1000. So katin nan na 1000 da na tura kamar dai yanda na beta ta yake zan dawo da abuna, kun gane? Zan danna *32, zan ce mai ya danna *321#. Kun gane? Zai danna dialing. Dama sai ka ce masa ya zaɓi na ɗaya. Bacin haka dama ka gaya masa za ka ce zai sa lambar wayarka. (090 21 16 30 69) ko ba haka ba? Wannan lambar wayata ce misali ko ba haka ba? Wadda za a dawo min da katin a ciki. Na danna haka, katin 1000 na tura masa, zan sa 1000 nan da zan tura masa ko ba haka ba? To daga nan kuma sai ka sa pin. Dama shi Airtel, pin ɗin Airtel kun gane? Ko ma in dai pin ɗin Airtel ko ma sabon layi ne kawai da 1234 yake zuwa da shi. Kun gane? Pin ɗin Airtel in dai ba a taɓa yin transfer da layin ɗin ba 1234 ne kawai pin ɗin, 1234. Kun ga shikenan wannan katin da na tura masa kun ga ya dawo min da abuna ko ba haka ba? Gashi nan ma ya zo, kun gane? Zan yi cancel, zan ce masa ya danna *123*1#. Yauwa kun ga gashi nan ga abin da ya samu. Na ce masa ya danna *123*1#. Kun ga dai katin 1000 na tura masa, kuma katin 1000 na dawo da abuna ko ba haka ba? To gashi nan zai samu, ka ga nan call Airtel to Airtel naira 100, voice bonus for other, kowace lamba kenan
zai samu katin gashi nan 3,773. Kun gane? Ya samu katin 373 sai data 1,978. Kun ga 2 gig za a ce. Kun ga ya samu kati na 3,000 da data 2 gig. To kun san dai dama cewa data Airtel tana da lasting sosai. Kun gane? To shikenan yanzu layin nan na gama mai sub, na mai sub. Kun gane? Layin nan na masa sub. Shikenan na tura masa 1,000 ya dawo min da 1,000 ta, ko ba haka ba? So yanzu abin da ya rage kaga ya dawo min da katin nan na 1,000. Ni kuma dama misali kun ga yanzu kamar wannan na Airtel ɗin nan 1,000 na tura masa kuma 1,000 ta dawo. So yanda ake yin shi shine tunda a misali katin 1,000 na tura masa kuma na 1,000 ta ya dawo kuma ya samu katin 3,000 da data 2 gig. To kun ga shi wannan katin, kun san dai katin Airtel yana da lasting sosai gaskiya, ko ba haka ba? Kuma kun san data Airtel ita ma tana da lasting sosai. A 500 ake yin shi wannan sub ɗin. Idan misali mutum ya ce ka mai na 500 na Airtel ɗin nan, kamar dai yanda kuka gani na tura 1,000 zan dawo da 1,000 ta. Kun gane? Na tura 1,000 kuma na dawo da 1,000 ta da na tura masa. To zai ban 500. Kun ga in na haɗa 1,500 kenan, ko ba haka ba? To a 1,500 shi katin nan da na tura masa shi bai ya wai a ce gara kamar yanda MTN sub suke yi expire ɗin shi. MTN beta tech in aka wa mutum sub ko in aka buɗe data zai riƙa tafiya. A'a, shi Airtel ba haka yake ba. Katin ka yana nan, za ka ga datar ka tana nan. Idan kira kai za ka ga kati ake ja. Idan kuma data ce ma ka buɗe za ka ga data ake ja. Kuma tana da lasting sosai. Kun san data Airtel da yanda take. Da kun ga layin nan na gama mai sub, katin na ya dawo. So yi wannan sub ɗin da na gwada muku na tura 1,000 na dawo da 1,000 ta yanda ake yin shi naira 500 ake yin shi. 500 ne gaskiya. Saboda yana da lasting sosai. Kun san data Airtel kuma kun san katin Airtel. Mutum 500 zai baka. Daga nan katin nan da ka dawo da shi na 1,000